yadda aka kashe malam Ja'far, waɗanda suke wurin sadda aka zo za a kashe Sheikh Ja'far Mahmud Adam, malam manya-manyan jifa-jifai aka zo da su, haka ne ko ba haka ba, da bindigu na zamani da makasa ƙwararru, yadda za ka san kisa ne da aka yi wanda ba talauci a cikinsa, kisa ne na kuɗi, an zuba kuɗi da yawa. Waɗannan jifa-jifan wake da su, kai ka san sai yallaɓaiwa ne ko gwamnati ne, haka ne ko ba haka ba, aka taho kashe malam Ja'far, bindigu wadatattu, harsashi wadatacce, aka zo kashe malam Ja'far. Haka aka yi amfani da manyan motoci aka kashe kuɗin da za a kashe, sannan maganar ma aka kashe ta sai dai a gaban Allah. Ba haka aka zo kashe malam Ja'far ba? Don haka kisan malam Ja'far ya gwada maka akwai hannun manyan mutane ciki, domin inda wani tagajan ne ke son kashe malam Ja'far, to dai sai dai itare shi a wata hanya don bai da kuɗin da zai sai jifa-jifai guda 2 zuwa 3. Jifa-jifai wanda aka zo da su, jifa-jifai malam, duk wanda aka zo da jib kai ka san akwai magana, don in ka ji wani ba banza ba. Haka aka zo kashe malam Ja'far, mu sai dai mu ce Allah ya isa. Mu je zuwa da aka zo kashe malam Albani, kai ka san kisa ne da aka shi ma ba talauci, dan sai da aka shirya, ba yau aka yi takadidin ba, an shirya, an tsara, an san inda yake zuwa karatu, an san inda yake shiga da inda yake fita da lokacin da yake dawa da abin da yake yi. Aka shirya abin da aka shirya, shi ma aka kashe shi. Ba su daina ba, sauran malamai sunansu yana kan hanya. Idan ka ga ba a kashe ka ba ka da wani amfani, an gane ai. Kuma wai dan malami yana da ɗan sanda guda 2 ko 3 bai hana a kashe shi, tunda masu kisan su suka san yadda suke abinsu. Ɗan sanda 2 ko 3 bai hana a kashe ka, sai a haɗa ku shi ma ya zama riba kafa, duk a kwaɓe ku gaba ɗaya. Malam ka ci gaba da yin aiki kawai.